kai kamar sati guda muna samun labaru iri-iri, kowa yana ganin abin da ya ga dama bisa kan shi wannan abu da ya samu. Ya gaskiya ne muna da mutane wanda aka kama suna yanzu haka a fishi bisa kan wannan abin da ya samu. Shi ne mun samu wani mutum ana cin shi Malam Muhammadu Nura, aka samu labarin ya aikata aikace iri-iri, ya kashe mutane iri-iri, bincike ya bada aka mutane da yawa har da shi wannan wanda kake cewa Ibrahim Yakubu. Haka ne, gaskiya ne, suna yanzu haka zancen da ake suna fishi. To da aka kama shi shi wannan Malam Muhammad Nuru ya bada bayanai iri-iri, ya amshi lahin shi, ya ce shi ya kashe wannan wanda ake cin Abdul Nasir wanda aka samu gawar shi can city an shan shosho wanda unguwa da aka ci masu shosho. Ya amsa kuma lahin shi na cewa ya kashe wani a shi Isufu Ahmed, shi ma an samu gawar shi an san shosho. Ya ce ya kashe wani wanda ake ce ma Muhammad Ali, shi kuma can wajen dutsen Seno aka same shi can a ne. Ya ce kuma shi ya kashe wani ake ce ma Usman Rashid Samber, shi kuma wani an samu gawar shi kilo 10 can bayan ruwa a nan birnin Yame. Kuma ya kashe wani wanda ake ce ma wani mutum wani ba mu san sunan shi ba, amma an samu gawar shi ma ya ce shi ya kashe shi, kuma da wani wanda ake ce ma Saddam duka ya ce shi ya kashe su. To ya gaya ma masu bincike yadda yake yi, ya ce dubara yake ma mutanen nashi, victim kin nashi, ya kai su daji ya ba su wani magani, da ya ba su magani sai su hankalin shi ya fice su haɗi su bada hankalin su musamman abin da kuma su mutu haka. A lokacin nan sai ya tara da su kamar yadda yan ludi suke tara da su, in ya yi su ne yana sannan sai sa ko ya sa igiya ya kashe mutum, ko ya yanke shi, in yanke shi sai ya tace jinin. To jinin wannan shi ne yake amfani da shi cin ta yi masu magani da jinin mutum shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da sunaye iri-iri na wannan mutanen, shi ne ya ba da suna a ce mishi Ali Mega. Ya ce shi wani Ali Mega mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu, kuma ya ba da suna wani a ce mishi Ismail Mur Karanta, da wani a can Alhaji Biliyad, wani a ce mishi Isa Hama. To a takaice haka ne abin ya wakana. To wannan kira da muka muku don mu baku bayani, kowa ya san menene aka yi, menene abin ya yi wakana mai tusa. Kuma muna son mu gaya mutane tun da mai shi ne ana ta maganganu iri-iri na an kawo an mai da takardu na shara mashin. Shi ba haka bane, abin da yake lokacin da aka kawo su justice rai juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike tun da akwai abubuwa da ta kamata duka aiki da su. Shi ne mahauna aka mai da takardun police judiciaire suna aikin su. Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba karamin aiki bane kuma ba abu ne ba wanda za a wasa da shi. Ba ta ce ba yiwa a ce an kashe mutum wajen biyar kamar wasa, kuma a ce nan da nan take yanke a ce an kare don abu sai ba possible. Shi ne muka ce parquet general wanda ni ne nake shugabanci shi na ce zai tsayin daka yadda aka yi, sai an tsaye da doka da wanda ta hau in ba ta hauka ba ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so, ba wannan kuma doka ta kowa ce, in kai in ba kai ba sai to mu abin da muke so ya zamanto dai an yi aiki na bincike da kyau wanda zai samu gane mene akai, ba a wasa da wanga abin wannan abu. Shine ya sami kice mutane su imani da justice, voilà, parce que aikin mu shi da ne mu nemi gaskiya, saboda fitiman shi ne yake kare kowa, ba gaskiya da ku da mu duka nan ban mu nan ga aikin.